a wannan macen tana da ciki, an yi scanning an gane abin da za ta haifa. Namiji ne ƙeƙashashe mai basira, mai nutsuwa, mai ilimi, mai ilimin ma'amala da kowa, shine Bola Ahmed Tinubu insha Allah. Ko da ba na yi, kamar yadda na faɗa, ko da kuɗi ko kuɗi, ko da kuɗi ko ba kuɗi, abinda zai hana Asuwaji ya ci zaɓe sai dai kada a yi. Amma muddin ya kai ranar zaɓe shi ne shugaban ƙasar gobe insha Allah. Dauda Adamu Kahutu rarara tare da jaruma Aisha Humaira kenan, inda suke nishadantar da masoya Bola Ahmed Tinubu ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a shekarar 2023. A cikin wannan bidiyo da za mu kawo muku, za ku ga yadda suke tikara domin nishadantar da masoya Bola Ahmed Tinubu. Muna fatar ga duk wanda ya zamanto shine bako a wannan tasha tamu, ya daure yi mana subscribing domin karfafa ayyukan wannan tasha tamu a kowane lokaci. Mun gode, mun gode. Samari ma habi mun ga ƙarshen PDP, mata ta ɗauko ayyirbi mata, ku ɗau ƙuri'a ku fito mata, ku fito mata. Shatima Tinubu muke fata, dan za su kula da maza mata, kudin da arewa mahaifata, mu ƙara shirin kirki mata, ga zaɓi na da na yayata, mu fito mu yi APC fata, ga zaɓi na da ƙawaye na, har da kawaye, ina ƙaunar ku masoyana, muna ƙaunar ku masoya. zaɓin ma APC Tinubu aka yi wa lasisi, Tinubu su karɓi presidency, Tinubu Ronaldo ga Messi, Tinubu haɗuwarsu akwai fansi, Tinubu muna da kuɗi besi, Tinubu mulungumi APC mu bai da bazanki na tsogashin ba. Hello, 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 hello. Everybody, Asuwaju, everybody, Asuwaju, everybody, Asuwaju, mommy and daddy, ultimate man mai daddy, Asuwaju, da mai aikin dole, Asuwaju, ta mai tallan yadi, Asuwaju, ta binta da shumeka, Asuwaju, direda har banka, Asuwaju, bin market woman, Asuwaju, mechanic men woman, Asuwaju, direba da okada, Asuwaju, da mai aikin walda, Asuwaju, masu bugun shadda, Asuwaju, farmers and fishers, Asuwaju, ina kuke ɗan shisha, Asuwaju, mahauta waya butchers, Asuwaju, ɗan kamasho tailors, Asuwaju, importer exporters, Asuwaju, da ɗan harkar fata, Asuwaju, teachers da event centers, Asuwaju, hada da school teachers, Asuwaju, we vote city boy, Asuwaju, you are winning, Asuwaju, we are happy, Asuwaju, Asuwaju.